Assalamu alaikum. A wannan bidiyon za mu kawo muku jerin jaruman Kannywood mata waɗanda suka samu ɗaukaka ba tare da sun wahala a masana'antar Kannywood ba. Mafi yawancinsu ma sun ɗaukaka ne ta hanyar fim ɗinsu na farko da suka fara. Idan farkon zuwan ka ne da Allah muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe sannan ka like wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba mu je ga jaruma ta farko. Jaruma ta farko ita ce Zainab Labarina. Sai jaruma ta biyu Mira Shu'aib. Yanzu kuma sai jaruma ta gaba Zahra Aliyu. Sai jaruma ta gaba Maryam Yahaya. Sai jaruma ta gaba Hafsat Idris. Sai jarumar mu ta gaba Maryam Labarina. Sai jarumar mu ta gaba Asmi Wakili. Sai jaruma ta gaba Maryam Abiola. Sai jaruma ta gaba Aisha Humaira. Sai jaruma ta gaba Rahama Sadau. Sai jaruma ta gaba Jamila Labarina. Sai jarumar mu ta ƙarshe ita ce Maryam Naziru.